Danna subscribe, sanang, sanang, ka danna kararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da kai da zaran mun daura sabon littafi akan YouTube. Littafin Rijiya Gaba Dubu na biyu, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ni da zan karanta muku shi. Najib Ishaq Saleh nake cewa masu sauraro, salamu alaikum. Idan masu sauraro kuna biye da mu kuma ba ku manta ba, mun karanta muku littafin Rijiya Gaba Dubu, littafi na ɗaya, wanda idan ba ku manta ba a littafi na ɗaya ya ƙare ne a inda suna shiga suka iske masu dafa abincin akan aikinsu. Kawai sai Zawadu ya kama kan ɗaya daga cikinsu ya murɗe ya yadda gawarsa a ƙasa. Cikin tsananin tsoro, sauran ma'aikatan suka zube ƙasa suna roƙon a yi musu rai. Kawai sai Imhal ya dube su ya ce, idan kuna son ku tsira da rayuwarku a yau, ku zuba banju a cikin abincin da za a kai wa masu gadin ɗakin shugaban dakarun gidan nan. Idan kuma kuka gaya wa wani wannan sirri, duk sai kun mutu. Lallai ku yi wannan aiki a cikin daƙiƙu kaɗan. Ko da gama faɗin hakan, sai Imhal da Zawadu suka juya da sauri suka fice daga cikin ɗakin. Suna fita kuwa suka yi arba da wani babban badakare aka yi kallon kallo. Nan take jikin badakaren ya bashi cewar, to masu sauraro, a nan littafi na ɗaya ya ƙare idan ba ku manta ba. Yanzu kuma za mu shiga littafi na biyu ba tare da ɓata lokaci ba. Rijiya Gaba Dubu, littafi na biyu. Nan take jikin badakaren ya bashi cewar lallai akwai abin da suke shiryawa. Lokacin da wannan badakaren ya zo nan a zancen zuciyarsa, sai nan take kuwa ɗaya daga cikinsu masu dafa abincin nan na kurkukun Darul Maut ya yi sauri ya ɗauko ƙunshin wata takarda ya barbaɗa a hodar banju a cikin wani babban akushi ya mayar da takardar da sauri cikin wuta ta ƙone gaba ɗaya. Farwara kanki da wuya, sai ga mai karɓar akushin ya zo. Da zuwansa suka mika masa akushin ya karɓa ya tafi. Su Imhal na zaune a babban falon da fursunonin. A lokacin da suke cin abinci suna nazarin kowa da kowa. Ta gabansu mai akushin abincin masu gadin ɗakin shugaba ya wuce ɗauke da akushi a hannunsa ya nufi ɓangaren da ɗakin shugaban yake. Nan take murna ta kama Imhal da Zawadu. Imhal ya dubi fursunonin da ke kan teburin ya ga duk waɗansu matsorata ne waɗanda ba su da ƙarfin da za su iya aikata komai kuma ba za su iya ɓoye sirrin ba. Sai dube su a fusace ya ce, duk su tashi su sauya wuri. Nan take kowa jikinsa na rawa suka mimmike da sauri suka bar kan teburin. A sananne Imhal ya dubi Zawadu ya yi masa inkiya, shi kuma sai ya koma ya fito da waɗansu fursunonin. Suna dawowa zuwa kan teburinsu suna zama har sai da ya kirawo mutane 20. Gaba ɗaya waɗannan mutane 20 zaƙwaƙwaran mazaje ne masu ƙirar sadaukantaka kuma waɗanda suke da dakakkiyar zuciya. Ba tare da Zawadu ya buɗi baki ya yi magana ba, da idanunsa kuma da hannayensa ya yi musu bayanin duk abin da suke shiryawa shi da Imhal. Ko da fursunonin suka fahimci abin da Zawadu ke bayani, sai hankalinsu ya dugunzuma ainun. Sai suka ga Imhal ya yi musu wani irin mugun kallo, sai suka ji sun daina jin tsoron komai. Nan take Imhal ya dube su, su 20 ɗin ya yi musu wata inkiya da ido. Kawai sai suka miƙe tsaye a lokacin da suka rufe waɗansu fursunonin daban da duka. Nan take ɗakin cin abincin ya ruɗe da hayaniya da ihun mazaje. Ai kuwa sai dakaru suka rugu zuwa inda ake faɗan domin su tsaye da shi. Damar da su Imhal suka samu kenan suka ruga zuwa can inda ɗakin shugaban dakarun gidan yake. Tunda an ɗauke hankalin dakarun gidan gaba ɗaya zuwa inda ake faɗan. Da isar su Imhal ƙofar ɗakin kuwa, sai suka iske masu gadin ɗakin kwance a ƙas suna ta faman share barci. Cikin hanzari Imhal ya sa ƙafa ya banke ƙofar ɗakin da sauri suka faɗa ciki. Suna shiga suka bankar akwatin kuɗin suka buɗe ta da ƙarfi suka kwashe kuɗin cikin gaba ɗaya kafin dakarun gidan su gama maganin fitinar da ake yi a can ɗakin cin abinci. Tuni sun koma ɗakinsu na barci, sun ɓoye kuɗin kuma sun kwanta. An zo an kulle su a cikin ɗakin da makulli. Har badakaren da ya kulle su ya juya zai fita, sai Imhal ya kira sunansa ya dawo. Kawai sai Imhal ya miƙo masa kullin dinare
mai kauri. Hannun madakaran na karkarwa ya karbi kuɗin ya ce, me kuke so na yi muku? Imhal ya ce, makullin ɗakin nan namu za ka ara mana. In an jima bayan sa'a ɗaya jal ka zo ka karbi abinka kuma mu ƙara maka kuɗi kamar wanda muka baka yanzu. Kurjaka sai badakaran ya yi jim kamar ba zai amince ba, amma da ya jinjina nauyin dinarin da ke hannunsa sai ya yi murmushi. Nan take ya miƙa wa Imhal kubar da ke hannunsa. Har ya sake juyawa zai tafi, sai Imhal ya yi carab ya damƙo maƙoshinsa ya gabza masa duka a wuya. Take badakaran ya sulale ƙasa sumame. Cikin hanzari Imhal ya buɗe ƙofar ɗakin nasu ya shigo da badakaran ciki, ya tuɓe kayan jikinsa ya sauya da nasa, sannan ya cire sarƙar daga jikinsa ya ɗaura hannayen zawadu da ita. Bayan sun fito daga ɗakin suka kulle badakaran a ciki a matsayin fursuna, sannan ya tusa ƙeyar zawadu. Sai ya ce shugaban dakarun ne ya ce a kai shi wajensa, saboda shi ne ya haddasa faɗan da aka yi yau a ɗakin cin abinci har aka kashe mutum biyu. Da yake dare ne kuma Imhal na sanye da hular ƙarfe, sannan ya sauya muryarsa babu wanda ya shaida shi. Haka dai suka ci gaba da tafiya ana ta buɗe musu ƙofofi har suka iso ɗakin da ake tuhumar masu laifi. A lokacin da duk waɗannan abubuwa ke faruwa, shugaban kurkukun baya nan, yana can gidansa wanda ke can wani ɓangare daban na gidan kurkukun, yana tare da matarsa suna cin abinci. Kawai sai ga wani babban yaronsa ya shigo da gudu gidan ya zube gabansa yana haki. Cikin firgici shugaban dakarun Sayaru Ibni Kulzar, wanda ya kasance narkekin ƙato mai ƙirar sadaukai sak da zawadu, ya dubi badakaran ya ce, menene ya faru ka shigo mini gida haka a firgice? Badakaran ya ɗago kai cikin biyayya ya ce, ya shugabana, ai fursunoni ne suka tayar da faɗa a tsakaninsu musamman a ɗakin cin abinci. Kurcin haka sai Sayaru ya miƙe tsaye zumbur ya ce, ko da ban sani ba wannan aikin zawadu ne. Badakaran ya jinjina kai ya ce, tabbas aikinsu ne, domin kafin ma na taho nan ɗin na ga an kamo zawadu an tafi da shi zuwa ɗakin tuhuma. Kurjin haka sai Sayaru ya bushe da dariyar mugunta ya ce, da kyau aikinku ya yi kyau, aikuwa yau zan ɗanɗana wa zawadu azaba mai tsananin gaske irin wadda ba a taɓa yi wa wani ita ba. Sayaru na gama faɗin hakan sai ya je ya ɗauki suturarsa irin ta dakarun gidan kurkukun ya sanya, sannan ya ɗauki wani ƙaton kulki nasa ya fice da sauri. Wani madakare na biye da shi da isar Sayaru cikin gidan kurkukun. Bayan ya wuce ƙofofi 11 sai ya wuce kai tsaye zuwa ɗakin tuhuma yana ta murmushin mugunta. Da isarsa ƙofar ɗakin sai masu gadin ɗakin suka rasana suka gaishe shi, ko kallonsu bai yi ba. Ya daka musu tsawa ya ce, maza ku buɗe mini ƙofar da sauri na shiga. Cikin hanzari ɗaya daga cikin masu gadin ya sa kuba ya buɗe ƙofar ya kunna kai. Ashe waɗannan masu gadi duk na bogi ne, fursunoni ne a cikin shigar kayan dakaru. Suna daga cikin dakaru 20 ɗin da Imhal suka zaɓa domin su taimaka musu wajen samun nasarar guduwa daga kurkukun. Da shigar Sayaru cikin ɗakin sai Arba da Zawadu zaune a kan kujerar da aka saba ɗora masu laifi. An ɗaura hannayensa da ƙafafunsa da sarƙoƙi. Ga badakare ɗaya tsaye a kansa yana dukansa da kulki har ya fasa masa baki da hanci, jini na zuba. Ko daga nan haka sai Sayaru ya bushe da dariyar mugunta, sannan ya dubi badakaren ya ce, dakataka yanzu kuma ni ne zan yi masa tawo azabar. Ya kai Zawadu ka yi sani cewa yau ne ajalinka zai tabbata a hannuna, tunda har ka karya doka ka sake haddasa faɗa a tsakanin fursunoni. Hakika yau gawarka rabon kifayen da ke cikin teku ne. Yana gama faɗa hakan sai ya ɗaga kulkinsa ya nufe Zawadu da nufin ya buga masa a kansa ba zato ba tsammani. Sai kawai wannan badakaran da ke tsaye ya shammaci Sayaru ya maka masa kulki a kan kunnensa na hagu. Take Sayaru ya sulale ƙasa sumami. Ko da Sayaru ya farfaɗo sai ya tsinci kansa zaune a kan wannan kujera wacce ake ɗaura fursuni idan za a yi musu azaba. An ɗaura hannayensa da ƙafafunsa ta baya. Imhal da Zawadu na tsaye a kansa sanye da kayan dakaru. Shi dai Zawadu kayan Sayaru ya sanya, sannan ya sanya wa Sayaru nasa na fursunoni. Ko da Sayaru ya ga haka sai ya tantsire da dariyar mugunta kuma ya turɓana fuskar sai ya ce, kun ɓata lokacinku a banza domin ba ku isa ku iya guduwa ba daga cikin gidan nan ba. Nan gidan mutuwa ne, gidan da babu wani fursuna da ya isa ya tsirar da rayuwarsa.
ko kun gudu sai an kamo ku an dawo da ku idan ma sanyin teku da halittun cikin sa basu hallaka ku ba. Ko da gan fadan hakan sai sai yaro ya ci gaba da kelkele dariyar mugunta cikin fishi zawadu ya daga katon kulkin nan na sai yaro ya maka masa shi aka take kansa yaro ya fashe har kwakwalwarsa ta yi fallatsi. Ko da suka ga sai yaro ya mutu sai Amal ya dubi zawadu ya ce to fa yanzu duk nasarar mu tana hannunka duk yadda za a yi kada ka kuskura ka bari a gane cewa kai ba sai yaro bane hatta muryar ka sai ka karyar da ita irin ta sai yaro tunda daman can kuna kama da juna a fuska da yanayin jiki. Zawadu ya risina ga Imhal ya ce ya kai abokina kuma shugabana a wannan gida na Darul Maut ina tabbatar maka da cewa ba za ka taba samun matsala ba daga gare ni sai dai daga sauran ɗan uwan mu fursunoni guda 20 waɗanda muka janyo a cikin wannan aiki ni dai alƙawari guda ɗaya nake so kai mini. Ko da jin haka sai mamaki ya kama Imhal ya ce wani alƙawari kake so na yi maka. Ko da jin wannan tambaya sai Zawadu ya sanya hannu a cikin aljihunsa ya ɗauko wata sarƙa ta dinari ya danka wa Imhal a hannunsa ya ce wannan sarƙa ce ta matata wacce muke tsananan son juna fiye da hangen mai hange a ranar da aka ɗaura aurenmu ni da ita a cikin birnin Kisara. Dakaron sarki Gurzalu suka zo su 3,000 suka rufe ni da mazibaffen duka har sai da suka sumar da ni ina ji ina gani aka raba ni da amaryata Suhaila. Aka sa min sarka a wuyana da hannayena da ƙafafuna aka tafi da ni. Suhaila tana kuka da ihu. Wannan shine asalin rabuwata da Suhaila. Yau tsawon shekaru 27 kenan. Suhaila na raye ko ta mutu ban sani ba. Ina son duk sa'ar da ka dawo cikin birnin Kisra komai dadewa ka sami Suhaila a unguwar Sharkas. Ka bata wannan sarka idan har na rasa rayuwata a kokarin guduwar mu daga nan. Idan kuma na tsira da rayuwar tawa to zan karbi sarkata domin nayi wa Suhaila alƙawarin cewar indai ina rai komai daren dadewa sai na dawo gare ta na kawo mata sarkarta da ta bani a raye. Ko da Zawadu ya zo nan a zancen sa sai hawaye ya zubo masa al'amarin da ya karya zuciyar Imhal kenan shima ya ji ya kamo da tsananan tausayin Zawadu har kwalla ta cika masa idanu nan take dai suka fito daga cikin ɗakin tuhuma. Imnal ya sanya sarkar Suhaila a cikin aljihunsa sana suka kullo kofar ɗakin masu gadin ɗakin mutum biyu suka rufa musu baya duginda su Zawadu suka zo wucewa sai kaga ana gaishe su saboda ana zaton sai yaro ne hatta muryar Zawadu ta amsa gaisuwar sai da ta zama iri ɗaya sak da ta sai yaro shi kansa Zawadu sai da ya cika da tsananan mamaki bisa yadda ya ji Zawadu ya iya mayar da muryar ta sasa. Haka dai suka ci gaba da tafiya har suka iso ɗakin da ake ajiye gawarwakin fursunoni da suka mutu a sanadiyar faɗan da aka yi a ɗakin cin abinci. Kawai sai Zawadu ya bayar da umarnin a ɗebo gawarwakin a ɗora su a kan amalanke domin a fitar da su gaba ɗaya daga gidan a watsa a teku. Nan take kuwa dakaru suka cika wannan umarni. Ɗaya bayan ɗaya fursunonin guda 20 abokan aikin su Imhal suka rinka shigowa cikinsu suna take musu baya. Dama su duka sun yi shigar dakarun gidan kurkukun. Haka dai su Imhal suka ci gaba da tafiya a cikin kurkukun suna tura amalanken gawa ana buɗe musu ƙofofi. Duk inda suka zo da zarar an gasa yaro a kan gaba sai kaga an buɗe musu ƙofa da sauri har suka fice ta cikin ƙofofi guda 12 na kurkukun kuma duk ƙofar da suka fita sai an maida ita an rufe. Suna fitowa daga cikin kofa ta ƙarshe sai suka yi arba da dandazon dakarun da ke tsaron kofar gidan kurkukun. A gefe ɗaya kuma ga jirgin ruwan da ma'aikatan kurkukun ke shiga idan za su je karɓo abinci ko wani kaya a cikin birnin Kisara. Su dai masu gadin kofar kurkukun dakaru ne kimanin guda 40,000 kuma koyaushe cikin shigar yaƙi suke ɗauke da muggan makamai. Ko da aka yi arba da juna tsakanin su Imhal da masu gadin sai aka tsaya ana kallon kallo. In ba don ma shugaban dakarun ya hango sayaru a kan gaba ba da tuni ya bai wa yaran nasa umarnin su afka musu. Cikin ƙaramar murya Imhal ya matso dab da Zawadu ya ce da shi kada ka kuskura ka matsa kusa da dakarun can domin sai shugabansu ya gane cewa kai ba sayaru ba ne daga nan za ka yi musu magana
ka gaya musu cewa za mu tafi kai wata gawar fursunoni ne a teku. Ko da jin wannan umarni, sai Zawadu ya daga murya, ya dubi shugaban dakarun ya ce, ya kai Marwatu, kai sani cewa yau an sami mutuwar fursunoni har guda hudu. Saboda haka ina son ku ba mu jirgi na zuba su a ciki, sai na isa tsakiyar teku, sannan zan zubar da su domin na tabbatar da cewa sun zama abincin kifayen ruwa. Ko da ji wannan batu, sai Marwatu ya turbuna fuska, ya daka wasa yaro tsawa, ya ce, kai sa yaro, saboda me yau za ka zo mana da sauyin yanayin aiki? Ai, a tarihin aikin gidan nan, tsawon shekaru 40 da kafuwarsa, ba a taɓa yin haka ba. Duk fursunan da ya mutu, daga nan ake jefa gawarsa a cikin tekun. Idan ba za ku jefa gawar wakin ba daga nan, to fa sai dai ku haƙura, ku koma da gawar wakinku. Duk wanda ya yi wani yunƙuri daban, a cikinku kuwa take za mu far masa. Kurjin wannan batu, sai hankalin su Imhal ya dugunzuma, suka rasa abin da ke musu daɗi, domin ga dukkan alamu sun sha wahalar banza kenan. Bisa duk irin ƙoƙarin da aka yi, suka sami nasarar fitowa har ƙofar ƙarshe a gidan kurkukun Darul Maut. Cikin tsananin damuwa da kare zuciya, Zawadu ya dubi Imhal ya ce, ya kai abokina, yanzu menene abin yi? Imhal ya numfasa ya ce, ba mu da abin yi, face mu yaƙi su Marwatu ko mu ko su. Cikin firgici, Zawadu ya ce, ba ka da hankali ne, taya mu 22 za mu iya yaƙar dakaru 40,000. Imhal ya sake numfasawa ya ce, ba mu da wani zaɓi wanda ya wuce hakan. Ko dai mu yaƙe su ko kuma mu jefa kanmu a cikin tekun nan mu hallaka, shi ne kaɗai gatan da za mu iya yi wa kanmu. Danna subscribe, sanan ka danna karrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da kai da zaran mun daura sabon littafi akan YouTube. Mun gode.